wallahi ko an kashe ni akwai iri na ɗaruruka za su taso kuma za ku gaya musu, za ku ji jiki, za ku ji jiki, sai kun gwammace ma gara ni. A yanzu ga wannan Abuja, ba dan ambaci sunansa ba, ai gashi nan, ai gashi nan Abuja, yawa ba ni da alaka da shi, haka ƙwarar ya bullo ya faɗi maganganun da akan kungiya ma ni ban taɓa faɗa ba har zuwa yanzu, shekara 30 da wani abu nake, har yanzu ya faɗi maganganun da ban taɓa faɗa ba. Ba dan faɗi sunansa ba, kun fi ni sanin sa. Wai ahlu makka adara bi sha'biha, mutanen ku sun fi sanin lungunta, duk wani lungun mutum makka fi ka sani, kun fi ni sanin sa. Na ga kamar sun je ba za su yi mukabala da shi ko na kasance yawwa gara ni ma ina ɗaukan ku wani da kar bata masa abincinsa, gara a bari ta dukan su din, kuma shi kadai bane ba, shi kadai ne ba, ka duba duk yawan su din nan shi kadai yake ta ba su kashi. In ya ta sai ce mu, sai ce to ni kai kadai nake gari ka ce wai mu, to ku nawa ne ka kuka ne wai, sai ce mu a da'awar mu a aqida mu, to ku zuwa ne kana kuma kai kadai nake gani kullu akan kujerar. Ne ban gane wannan yare ba. Me ban ka ce kai as a single man, ta ce mu